Ga wata muhimmiyar sanarwa, mai sauraro, ga masu buƙatan wato a ɗaura vocal ɗinsu a wannan tasha tamu mai albarka ta Niger 247, ga namba nan mun ije muku a saman wannan bidiyo, za ka iya turo mana wato vocal ɗinka da kake so a ɗaura maka a wannan tasha domin ɗimbin al'umma su ji shawarwarinka da kuma ra'ayinka akan abin da yake faruwa wato tsakanin Niger da kuma Najeriya. Ga namban waya nan mun ije maka a sama, sai ka turo mana vocal ta WhatsApp. Sannan wannan vocal ya kasance daga minti 7, 8 zuwa minti 10, sannan banda zagi banda kuma cin mutunci a cikin wannan vocal da za ka yi. Mun gode. Ga namban nan a sama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya, barkanmu da safiya. Ina fatan an tashi lafiya kuma ana cikin ƙoshin lafiya. To madalla, zan ɗan tsoma bakina cikin wanga al'amari namu na ƙasarmu. Lalle shugabanni Nijar, Mali da Burkina kun burge. Haka ake so. Ku ƙara jajircewa da irin wanga abubuwa na wagga azzaluma ECOWAS take muku, inda yanzu ECOWAS ta zama ta Turawa. Abinda Turawa suka ce mata da shi ne take aiki. Yanzu Bola Ahmed Tinubu lokacin da ya je Amerika, 'yan ƙasar shi suna cewa ya yi ɓatan dabo, ba a san inda ya nufa ba. Kenan lokacin da France suka kire shi daga can Amerika ya wuce ya tafi France, bai wa ba 'yan ƙasar shi shawara cewar zai yi wani ɗan bulaguro. Turawa suka kire shi, suka je suka ƙulla mashi makircin da zai yi ya dawo, suka zo suka ci gaba da ƙulla makirci. Don shi ma yanzu hada ba 'yan ƙasar shi, hada ba Turawa wani sashe daga cikin ƙasar shi ya zo ya zamana. Na farko abinda muke so da Abdurrahman Chani, shugaban ƙasarmu na Nijar, lalle bodar Najeriya da bodar Benin, in dai ba Turawan nan suka fita daga cikin ƙasashen wannan guda biyu ba, bodar nan kar a ɗaga ta. Don saboda ta nan ne Turawan nan za su shigo su zo su cuce mu cikin ƙasa. Kar a ɗaga ta, duk abinda za a yi a rihe ta. Saboda yanzu shi ne an riga an yi fice daga ECOWAS, sun riga sun fita daga cikin ECOWAS, shi ne yanzu suke cewa za su koma France, hallau a je a kitsa musu wasu fitintinu, hallau su zo a ci gaba da fitina. To Allah ya yi, insha Allah. Duk wanda ya ce zai kawo mana katsalandan a nan cikin ƙasar Nijar, insha Allahu, Allah sai ya maida mishi makircin da yake yi cikin zuciyar shi, insha Allah. Malamai da almajirai da duk talakawa suna ta addu'a duk wanda zai kawo tashin hankali cikin Nijar, Ubangiji Allah ka mayar mai da kayan shi. Ubangiji Allah ka mayar mai da aniyar shi. Kuma shugaban ƙasa ka jajirce da cewar lalle kawai ka fita daga cikin ECOWAS. Babu wani gyara da za a yi. Da ECOWAS ta riga ta zama ta Turawa. Abinda Turawa suke so shi ne ECOWAS take so. An fita kawai shi kenan. Kuma wanga mutane 'yan kotan tarayya da suke ta wasu ɗimuwansu daban haka. Lalle shugaban ƙasa ya yi kwance da kaya ya ƙyale su suna ta shigantakarsu iri cikin ƙasa. Yanzu shugaban ƙasar Najeriya da ya ji ɗan Balki Komanda fitinar tashi ta yi yawa, ai ka ga
an sa an kama shi an ɗaure. To mu kanmu cikin ƙasar Nijar ana son wanga ɗimuwa na banza da wofi su rage. Duk wanda ya tanƙwalo ruwa shi ruwa kan ci. Duk wanda ya yi wata magana wadda ba ta kirki ba a kama shi, a sa shi a kama shi a ƙara mai ƙyauri. In an ji gobe wani ya fara mulki. Wanga mulki na soji ai ba a taɓa ma mulki na soji kamar irin haka, wanda mulkin soji wanda kai kanka in ka faɗi wata magana ko a waje wani soji na wata kwamfani ma can daban ya ji magana zai kama ka ya hukunta ka kuma ka hukuntu. Balantana wannan har a riƙa wa shugaban ƙasa ɗimuwa daban-daban kaza. Ai ya yi ma haƙuri nake gani. Wallahi ya yi haƙuri. Kuma mu talakawa na Nijar mu jajirce wanga mulki na Abdurrahman Chani shi ne muke so har yau har gobe. Kenan can wasu ƙasashe na banza da wofi su ƙyale mu talakawa mu ne muka zaɓi Abdurrahman Chani muka goya mishi baya har gobe kuma muna goyon bayan shi har jibi muna goyon bayan shi. Tun a ba Nijar ƴancin kanta in banda zalunci na Turawa da suke yi sauyi bai gani. Har yau sauyi bai gani. Kenan wanga mulki na soji da ya shigo yanzu mu talakawa muna goyon bayan shi har yau har gobe. Su ƙyale talakawa in ma zaɓen aka yi shi Abdurrahman shi ne muke so ba mu son kowa Abdurrahman shi ne muke so. Akwai ƙasashen duniya da yawa wanda suka yi wanda suke jin daɗi shi ne yake tsayawa ya yi mulkinsu har yau har gobe kuma haka ne. Har yau har gobe haka ne. Kenan ya kamata mutane su diba wanga cece-kuce da suke ta yi mana cikin ƙasa da Allah su rufe bakinsu. Su rufe bakinsu. Don an fita daga cikin wata ECOWAS to ECOWAS ta riga ta yi an sa mana takunkumi. 'Yan kuɗinmu da suke cikin bankuna ai babu. To kenan shugaban ƙasa Abdurrahman Chani sai ka gaugauta huddo sabbin kuɗi don dai lalle France ta san lalle mun rabu da ita. An ƙi haƙuri har ƙaranta aka huddo mana sabbin kuɗi suka kama cuwa-cuwa cikin ƙasa